Ba ko ta dukiya ba kawai mana ba fa ballanta na mu dan ciya mu sai mu ji ka ma dan gambi da nake amma ka mutu. Sarki baba. Hello. Malam ka to ka shigo. Ko nake ci wannan fatayar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam malam gayi nan. An shigo da ita. Amma yanzu malam yanzu ba ya ce za a iya dawo ko wata ƴan mota ya aje mana nan ba abin da ya aje mana. Allah yana tare da mu ku ta hakuri kuma da haka na musu ba yanzu malam to ba abin da ya aje mana na nazo fa. Kullu nafsin za'iqa. Bala haka wannan yake amma kuma ba abin da ya aje mana. Ko dan gida ne ko ƴan gona ce bai bin mana ba a kauye fa. Akwai Allah man gane? Dole ka gani malam. Kai ya na sha bude. Wallahi haka ya na ga yana buduwa ne. To malam duba in yana numfashin. Har kamar yawa yake yi. Ai malam ya zaka dawo da Allah. Inda Sulaiman inda Sulaiman.